أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار bayan haka manyan malamai da shugabannin wannan kungiya da 'yan uwana ɗalibai maza da mata assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Kado Estate domin gabatar da ɗaya daga cikin jerin gwanon muhadarori da aka shirya a wannan mako a wannan masallacin. Yau muna Asabar 26 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Kuma topic inda aka bayar a yi magana akan shi maudu'in shine muhimmancin aure a rayuwa da yadda yake rage fitintunan rayuwa. Babu shakka wanda suka zaɓi wannan topic ɗin sun yi dace da topic mai kyawu. Abu ne wanda ya kamata a tunatar da masu aure sannan waɗanda ba su da aure su ma a jawo hankalinsu domin rayuwar aure ibada ce. Rayuwar aure babu wata rayuwa da take rage fitintinu kamar rayuwar aure, sawa'un ga masu aure ko kuma ga masu son su yi aure. ‘Yan uwana bayan Allah matsayin musulmi, in muna magana aure wannan ya ƙunshi maza da mata gaba ɗaya. Aure ya kamata mu mai fahimta na farko cewa ibada ce. Aure ibada ce, yadda sallah take ibada, azumi yake ibada, karatun Qur'ani yake ibada, salati take ibada, taimakon jama'a yake ibada, zuwa umra zuwa hajji yake ibada, shi ma aure ibada ne. Duk da aure shi ya riga duk wa'innan ibadu. Aure ana yin shi tun kafin ɗan adam ya zo duniya gaba ɗaya. Tun lokacin da Allah ya halicci ɗan adam kafin ya zo duniya, abinda ɗan adam ya fara yi na farko shine aure. Sannan da aka zo duniya aka wajabta wasu abubuwa na tauhidi, na sallah, na azumi, na wasu ibadu. Lokacin da Allah ya halicci annabi Adamu, Allah yana ba mu labari a cikin suratul Nisa'i. Sai ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahidatin, sai ya ce wa khalaqa minha zawjaha. Kasan shi aure shine babban mataki na walwale mas'ala ta ɗan adam. Baka Allah na halitta ɗan adam sai halitta mai mata, Allah na halitta annabi Adamu sai Allah ya halitta mai mata. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi, ya ku mutane, kun ga bai ce ya ku wanda kuka yi imani ba, domin aure yana cikin abin da kowa yana yi. Yanzu da nake magana nan, musulmi na aure, Kirista na aure, Bayahude na aure, mushriki na aure. Haka rayuwa ta taso. Domin me? Domin auren ya samu asali daga annabi Adamu alaihi salam. Allah ya ce ya ku mutane ku ji tsoron Allah, ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane ku kiyaye dokokin Allah. Allah nan da ya halicce ku daga rai ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, sai Allah ya halatta ma wannan rai ɗin, ya halatta mata matarta. Ne yanzu akwai fa'idodi. Na farko, da Allah ya halicci annabi Adamu, bai halitta mai aboki ba domin ya ɗebe kewa. Ku tuna yanzu annabi Adamu shi ɗaya ne mutum a wannan lokacin. Yana cikin aljannu da mala'iku. Daka yana buƙatar wani nau'in kai ne da zai ɗebe mai kewa. Sai Allah bai halatta mai aboki ba, Allah bai halatta mai uba ba, sai Allah bai halatta mai mahaifiya ba, Allah bai halatta mai ɗa ko ‘ya ba, wa khalaqa minha zawjaha, sai Allah ya halatta mai mata. Mata da miji sun fi kowa rage ma juna matsaloli na fitintunan rayuwa. Mahaifiya, mun san girman mahaifiya da ɗaukakan mahaifiya, mun san girman mahaifi da ɗaukakan mahaifi. Amma wajen rage matsaloli na rayuwa da fitintunu na rayuwa, mijinki ya fi miki babanki iya rage miki wannan matsalolin. Matarka
ta fi maka mahaifiyarka iya rage maka wannan matsalolin. Don shi da Allah ya tashi annabi Adamu ana son a halittar mai wanda zai ɗebe kewa da shi, wa khalaqa minha zawjaha, na ɗaya kenan. Na biyu, duk wanda zai ɗebe maka kewa, duk wanda zai kawo maka wani sauƙi a rayuwa da mafita, ba wanda ya kai matarka. Ba a yadda a yi alaƙa tsakanin namiji da mace ba in ba alaƙa ta mata da miji ba. Haka da aka tashi halitta, ba halitta mai wata da zai je neman aurenta ba. A'a, ba halitta mai wata a matsayin abukiya ko ƙawa ba da za su wata mu'amala ko ta kasu. A'a, wa khalaqa minha zawjaha. Tanan ne Bahaushe ke cewa yaro fi ni uwa in fi ka mata. Wata in ya kasance ko ka fi ni uwa da za ta yi tarbiyya ta yi waye, in ni na fi ka mata, to zan fi ka samun nasara da sauƙin rayuwa, zan fi ka fita cikin matsaloli na rayuwa. Ke ma in wata ta fi ki uba, in kin fita miji, to kin take, kin wuce, kina gabanta. Wannan akwai misalai da yawa da ke nuna haka. Yanzu bai mu je misali. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mun je da aka yi da Annabi Adamu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana shekara 25 ya auri na Khadija. Suka yi zama na shekara 15. Wani lokaci Annabi ya auri na Khadija? Ya aure ta lokacin da mace ba ta da kima, mace ba ta da daraja, mace ba ta gado sai dai a gade ta, mace ba ta da na faɗa, mace ba ta mallaka sai dai a mallake ta, mace ba kowa ba ce, ba ta da ra'ayi, ba a zuwa da ita wurin yaƙi, ba a neman shawararta. Amma da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dace da mata ta gari, mata ta kirki. Bayan shekara 15 sun yi zama na gari, sun yi zama na kirki, sai wani abu ya zo mai a rayuwa ta wanda ya canza mai rayuwa. Shi a rayuwa ta bai taɓa ganin tashin hankali ba kamar rannan. Sannan wannan abin shine babbar ɗaukakar da ya samu a rayuwa, shine wahayi da ya zo mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kirki da kiman wannan matan na Khadija, ya kasance tana bashi guzuri ya shiga cikin kogo ya zauna. A lokacin babu aya babu hadisi, a lokacin ba annabi bane, kawai hankali ne da tunani ne suka kai matsayin ya ga cewa Makka ba wurin kirki bane, Makka ba wurin kwarai bane, inda ne za a ce ana bautar gunki, ana bautar duwatsu, ana bautar itace, inda za a ce ana tauye haƙƙin mace, ana zalunci wa'annan mutane, inda za a ce ana shan giya, bai kamata ya tsaya cikin wa'annan mutanen ba. Don haka sai ya dinga tahiya kogo yana zamanai. To yanzu ina son mu fahimta matar kirki da take walwale fitintinu da matsaloli na rayuwa. Yanzu ita ce ke da kuɗi, ita ke kawo abinci. In ya shiga cikin kogo ta bashi guzuri, ya shiga da shi cikin kogo ya zauna, ya daɗe cikin kogo. In abincin ya ƙare sai ya dawo inda take, sai ta koma bashi wani ya tafi. Kaga iyakar fahimta kenan. In wata mata ce za ta ce haka kadai ka tayi don ɗaya ka haɗu da aljannu, ko da shi ka taya da kuɗi ne, bale oke ni kan mai suwa, ni zan tafiya in nemo in kawo ma, ka shiga cikin kogo ka yi zaman ka. Ya kuke tsammanin mata ta yanzu za ta ɗauki wannan? Amma saboda ya samu mata ta kirki, ko tambaya ce bata yi ba, ko jawo hankali ne, kawai na yarda da hankalin mijina, na yarda da fahimtar mijina. Yanzu fa shi kan shi fa ba a saukar san mai Qur'ani ba, shi kan shi fa lokacin ma kunta tadri mal islamu wal iman, shi kan shi lokacin bai san musulunci ba, kawai tunani ne na cewa in yi haka. Ya samu mata ta kirki da ta yi supporting din shi, ya je cikin kogo. Ina cikin wannan kogon sai ga annabta ta zo. Da annabta ta zo shine firgita mafi girma da ta same a rayuwa. To ku tuna irin iyaye ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam balarabe ne, ba Quraishe ne, ko cikin Qurayshawa cikin Banu Hashim yake. Banu Hashim sune manya, sune jagorori. Kakan shi Abdul Muttalib shine jagora da mutanen Makka suke saurara ma, jagora da Qurayshawa suke saurara ma. Annabi ya da baffanni wanda ke sune manyan mutanen Makka. Abu Talib, akwai Abu Jahali, baffan shi ne kuma lafiya lau suke zamne. Abu Lahabi, baffan shi ne kuma lafiya lau suke zamne, da duk manyan Qurayshawan Makka. To yanzu ga fitina ta taso mai, ga tsoro ya taso mai. Abin da ya kamata ya je cikin baffannin shi, cikin manya, cikin mazaje, ya ba su labari a nema mai magani. Amma saboda yana da mata ta gari, yanzu fitinar rayuwa ta same shi. Annabi sassan bai tunanin baffofin shi ba, baffannin shi ba, bai tunanin manyan mutanen Makka ba, bai tunanin mutane masu ra'ayi ba, sai ya garzaya zuwa wannan matar domin ta samun mai mafita daga fitina ta rayuwa da ta same shi. Babu wani mutum da zai iya samun mafita a rayuwa wanda zaka iya jin daɗin mu'amala da shi in kana cikin damuwa, in kana cikin tsoro, kamar abokin zama nagari. Idan mace kike kamar mijinki, idan miji kake kamar matarka. Dan adam yana jin daɗi idan matsala ta taso mai
ya fara tattauna ta da mata ta idan yana da mata ta gari kafin ya nufaci mahaifiya ta ko kafin ya nufaci mahaifi ne, tare da cewa girma na mahaifa yana nan sananne ne. Yanzu sai annabi ya garzaya ya je inda matar shi, da je inda matar shi ya gaya mata, me yace mata? Ya Khadija, laqad khashitu ala nafsi, na ji ma kaina tsoro, ina firgita, na ji tsoro, kin ji abin da ya same ni. Haka yanzu fitina da matsala da tsoro na rayuwa sun samu miji. Ina ya garzaya ya tafi inda matar shi. Yana zuwa mi tace mai, kalla wallahi la yukhziyaka Allahu abada. San bari wannan magana, wallahi Allah ba zai taba tozarta ka har abada ba. A lokacin Allah da take magana, Allah ne da sun san shi ta yau da gobe, irin wanda kowane ɗan adam ya san shi. Ba Allah mai aiko wahayi ba domin bata san wannan ba. Mala'ika Jibril na farko ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam kanshi bai gane wane ne ya zo mai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin tsoro ya ji, bai san mala'ika Jibril ma ne ya zo mai. Ai daga baya mala'ika Jibril ya ci gaba da zuwa, kuma an ci gaba da samun fahimtar juna da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam har ai Isra'i da Mi'raji tare. Wato yanzu Annabi ya san wane ne mala'ika Jibril, amma a wannan lokacin tsoro ya ji makai ne. Da ya tafi ta kawo mai mafita, ta ce wallahi Allah ba zai taba tozarta ka ba. Saboda mai? Ta ce kalla wallahi la yukhziyaka Allahu abada, innaka latasilur rahim wa tahmilul kalla wa taqrid dhaifa wa tu'inu ala nawaibil haqq. Ta ce wallahi Allah ba zai taba tozarta ka ba, saboda kana sada zumunta, saboda kana taimakon wanda baya da, kana ciyar da bako, kana taimako duk inda masifa ta samu, kana gaba wajen taimako. Sai malamai suka ce wannan yana nuna cewa tun kafin zuwan musulunci abu ne muttafaqun alaihi, wanda kowa ya sani cewa idan kana ayyukan kwarai Allah zai kare ka da musibu da fitinu na rayuwa. Yanzu saboda haka Allah da ta sani, wanda yake ba cikin Qur'ani da hadisi ba a wannan lokacin, ta san baya bari dan adam ya tozarta idan yana taimako. Kaga sai ya samu maganganu masu kwantar da hankali daga matar shi, daga abukiyar zaman shi. Babu wata kyauta da wata baiwa da mutum yake samu bayan imani da Allah da ya kai samu abokiyar zama ta gari ko ki samu abokin zama na gari. Sai ta yi mai daga nan, ta ce mu je inda Warqa bin Nawfal, akwai dan baffa na, kaji abin da yake, watan tashi mu je in kai ka asibiti, tashi mu je in kai ka wajen ruqiya, tashi kafar ka sai Allah ya sa ka samu dama cikin matsalar da ka shiga. Kaga wannan ya nuna irin muhimmancin mata ta gari, irin muhimmancin miji na gari a zamantakewa ta rayuwa. Da ka samu mata wadda matsalolinka in suka zo zaka je ka same ta, ka samu walwalan matsaloli, ta kwantar san maka hankali, to kai ka walwalin matsalolinka kashi 90% na rayuwa. Da ke samu miji wanda in ki samu matsala shi kike tunkara, ku zauna ya baki shawara, ya ji tausanki, ya nuna miki ga yadda ya kamata, ke ma kin samu babban nasara a rayuwa. Yanzu ka iya cewa wancan lokacin Annabi yayi haka ne domin ba aiko mai wahayi ba. Bayan aiko mai wahayi daga wannan lokacin yayi shekara 10 a Makka, yayi hijira ya je Madina, yayi wasu shekara 8 a Makka, aka fita, ko shekara 6 a Madina, aka fita sulhun Hudaybiya. Sulhun Hudaybiya sulhu ne da aka yi, Annabi sassa ya hito daga Madina zai je Makka. Mun san cewa yayi hijira daga Makka zuwa Madina, an hana mai shiga Makka. Wata ran ya zo zai yi umra, sai ya zo da mutane da yawa, har mutum 400. Sai mutanen Makka suka ji labarin ga nan tafe, suka ce yaƙi zai zo, ba za mu yadda a ce ya shigo Makka ba, duk duniya ta ji bayan mun korai ya dawo sai a ce ya ci mu da yaƙi. Sai aka tsaya aka yi sulhu, da aka yi sulhu sai sulhu ya kai ga cewa Annabi ya koma, ga ya kusa shiga Makka, amma saboda sun zaman lafiya to ya koma garin su, ya koma Madina, ba zai shigo umra ba. Sai ya ce ma mutanen da attare da shi, to kowa yayi aski, wata in an yi umra an gama, dama akan yi aski ko saisaye, to yanzu ku je ku yi aski ko saisaye, abinda ke nuna kamar kun yi umra. Sai suka ki, ba don su bijire ma umarnin shi ba, a'a domin suna ganin ya za mu faɗi, ai ba zai yi mu faɗi ba, don mi za a ce ba za mu yi umra ba don muna tsoron su. Sai Annabi ya shiga damuwa. Anan ma sai ya je inda matar shi Ummu Salma, ya ce mata, kin ga mutane suna son su halaka? Ta ce, ya kai ya Rasulullah. Sai ce, ina umurta su yi abu sun kiya, na ce su je su yi aski sun kiya. Kaga yanzu fitina, matsala ta rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin fa yana da mala'ika Jibrilu, a lokacin yana da sayyidina Abubakar, a lokacin yana da sayyidina Umar, a lokacin yana da duk wani babba mai imani, amma matsala ta rayuwa wa ya fara fuskanta? Matar shi. Yana zuwa ta ce, ai ya Rasulullah, abin da ya kamata ka yi, ka je waje, kaga za ta bada mafita. Nan take sai sun ka dinga wani ya kama ɗaya, zan yi ma aski kai ba kai mai aski, kowa yayi. Kaga ta kawo mafita daga matsala ta rayuwa. In kana da mace ta gari, mace ta kirki,
in kina da miji na gari, miji na kirki, to duk wata matsala da kika shiga a rayuwa nan take wannan mijin zai kawo miki solution, wannan matar za ta kawo maka solution. Don haka mata ta gari mafita ce daga fitintinu da ci, ya kai cewa duk annabawan da suka wuce gaba waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Allah ya ce wala qad ba'asna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya wama arsalna wala qad ba'athna min qablika rusulan ولقد بعثنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم ازواجا وذرية. Hakika mun aiko manzanni kafin kai, dukkanin su muka sanya musu matattaki da kuma zuriya. Aure shine abin da Allah ya zaɓa ma annabawa da manzanni da suka wuce. Muhimmancin aure bai tsaya ga annabawa da manzanni ba, ya kai na ƙasa asfala safilina cikin al'umma, su ma Allah sai da ya ce a aurar da su. Wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Allah ya ce ku aurar da al'ayama watan kuyangu cikin ku, wasalihin min ibadikum wa ima'ikum. Al'ayama sune wanda ba su da aure, ku aurar da wanda ba su da aure. Ɗanka bai da aure, yakka bata da aure, wani yaron gidanka bai da aure, wani dan uwanka bai da aure, wani mutumin kirki a unguwa bai da aure, don Allah ai mai tarbace a hada ai mai aure. Wasalihin min ibadikum wa ima'ikum. Fara wannan zama abin da nace mu aure gare mu ibada ne, wani abu ne da ake yi domin a shiga aljanna, wani abu ne wanda ake don Allah ya ce ayi. Allah ya ce wa in khiftum alla tuksidu fil yatama fankihu ma qaba lakum minan nisa. Yanzu Allah ke umurni fankihu, ku yi aure. Annabi ke umurni yana cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Allah ke umurni yana cewa ankihul ayama minkum, watan ayi aure umurni ne daga Allah, kamar yadda ayi sallah umurni ne daga Allah, kamar yadda ayi azumi umurni ne daga Allah. To yanzu wannan matsala da muka ta karrasuwa cewa aure ibada ce, to tunda aure ibada ne, ai ba aure ɗaya ne ibada ba. Yanzu mutum sallar nafila, mutum ya shiga masallaci ya ta sallah, ibada ne ko ba ibada bane? Azumi na nafila ibada ne ko ba ibada bane? Zuwa umra ibada ne ko ba ibada bane? Zama a yi ta salati, zama a yi ta ambaton Allah, duk ibadu ne ko? To me matsayin aure cikin wa'annan ibadun? Yanzu mallamai sun tattauna wannan matsala a tunda mutum biyu ne, a ce mutum biyu ne a nan Kado Estate, maza guda biyu, shekara su 25, kowanne su shekara 25. Sai ɗaya ya ce ni fa zan je in yi aure, sai ɗaya ya ce ni kan zan koma masallacin Kado Estate, ko zan koma Central Mosque, ko zan koma masallacin Madina ko Makka. Ni gaskiya yanzu can zan koma, zan yi ta bauta Allah, zan yi ta ibada har in rasu. Shi kuma ɗaya ya ce ni kuma zan yi aure gaskiya, kaga in ni aure mata tana da haƙƙi a kaina, zan je neman abinci, zan je in yi aikin gwamnati, ko in je in yi noma, ko in je in tsare shago, ko in je in tura keke na pep, ko in je in yi wani aiki domin in wahala in samu ma matar abinci. Tana buƙatar lokaci na, tana buƙatar zama da ni, haka ni ba zai yi in koma masallacin Makka in zauna ba. Sai ɗayan ya je aure da shekara 25, ɗayan kuma sai ya je masallacin Makka itikafi. Bayan shekara 50 sai suka rasu da su biyu. To yanzu abinda ake tambaya cikin su wa yafi yin ibada? Ibada wa tafi falala? Tunda mun ce yanzu aure ibada ne ko? Sannan shi ma wancan abin da ya tafi karatun Qur'ani, zai je masallacin Makka ya zamna yayi tayi, yana dawafin ɗakin Allah, yana salati, yana ambaton Allah, yana abubuwa na ibada, shi ma neman lada ne. Shi kuma wannan yana ne yana cefa ne, yana ne yana wahala, yana ne yana haƙuri da mata. To cikin su wafi lada. Kaddarta akwai wasu mata guda biyu, shekarar su 18, su ma suka ɗauki wannan mataki. Ɗaya ta ce ni zan je masallacin Madina ko masallacin Quba ko masallacin Makka in zauna har ƙarshen rayuwata. Ɗaya ta ce ni kuma zan yi aure in je gidan mijina, mijina yana da haƙƙi a kaina, zan dafa mai abinci, zan bashi kaina, zan yi mai kwalliya, zan yi mai kaza, zan bi umarni ne, ni kuma har in rasu. Da wannan da ta koma masallaci ta zauna, da wannan da ta koma gidan miji tana aure, me bambancin su? Kowace ibada muka ce take yi ko? To cikin su wa ta ɗauki ibada mafi girma? Cikin su wa ta ɗauki ibada mafi lada? Wannan abu ne fa wanda malamai sun tattauna shi a baya. Ku tsaya ku ji abin da Ibn Qayyim yake cewa. Ibn Qayyim a cikin littafin ne Al-Fawaid ya tattauna cikin waɗannan guda biyu wa yafi falala, wa yake ibada mafi girma, shin wanda ya koma masallaci ya zamna yana tabauta Allah, ko kuma wanda ya ce bari in je in yi aure?
sai ya ta kafa hujjoji akan cewa wanda ya aure shi ya filada. Cikin su yace cikin wayannan hujjojin shine akwai Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ɗebe mai shekaru 10 cikin rayuwa ta yayi kiyo a Madiyana domin yayi aure. Mun san shekaru 10 da tsayawa yayi ta bautar Allah cikin wayannan shekarun 10 inji Ibn Qayyim, da mun san irin babbar bautar da za a yi cikin shekara 10, amma sai aka juya su wajen kiyo domin ɗaya ayi aure. Na ɗaya kenan. Na biyu, Allah ya zaɓan ma annabawa nai cewa gaba ɗaya kasance suna da aure. Na uku, Allah baya zaɓan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai abu mafifici. Allah ya zaɓan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi aure har mata tara lokaci guda, ya zauna tare da su, yana hidindimun su, yana haƙuri da su, yana kai da kawo da su, yana tattaunawa da su, yana hira da su, da ya keɓance yana ibada yafi da Allah ya zaɓan ma Annabi ne sallallahu alaihi wasallam wannan. Sai ce kai ko babu wannan, sai kawo wasu abubuwa da za ku ji inda mai aure ya tsere ma wanda baya da aure nesa ba kusa ba. Malam yake cewa walau lam yakun fihi, ko da babu komai cikin aure. Yanzu zai faɗi wasu abubuwa ne da ko da ɗaya kaɗai akwai ga mai aure, to yafi wa mutum ya koma masallaci ya zamna ya tabbauta da ya aure ba. Yace walau lam yakun fihi illa sururun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawmal mubahati li ummatihi bi ummatihi. Ko da cikin aure babu komai, sai zai samu Annabi sallallahu alaihi wasallam farin ciki wanda zai yi alfahari da yawan al'umma tai. Annabi sallallahu ya ce tanakahu takatharu tanakahu tanasalu fa inni mukathirun bikumul umama. A wata riwaya fa inni mukathirun bikumul anbiya a yawmal qiyama. Annabi sallallahu ya ce ku yi aure ku hayayyafa domin zan yi alfahari da yawan al'umma da ku ranar alkiyama. Yanzu mubaha ala wazani mufa'ala, kamar ka ce muqabala, kamar ka ce musabaka, dukkanin wannan yana nufin ni in yi kai ka yi sai a gwada. Yan ce ai muqabala, ni in faɗi na hujja kai ka faɗi naka hujja. Yan ce ai musabaka, ai rigegeniya, in sheka in tafi kai ma ka sheka, in ta karatun Qur'ani ce kai ka karanta wani ya karanta a ga waye iya. To a wannan abu ne Annabi zai yi da sauran annabawa, competition. A zo a ce ranar lahira wani annabi ya fi mutane, ya fi jama'a mabiya, sai a ce annabi wane a ce yana da mutum 500,000, annabi wane yana da mutum 1,000,000, annabi Musa yana da mabiya biliyan 2 misali da suka bi shi, sai a ce annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ce yana da mabiya biliyan 4 da suka bi shi, sai a ce wa ya canye? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canye, ko tun da shi ya tsere da kila a ce mutum biliyan 2, sai a ce ke kin ba da gudunmuwa da ƴaƴanki guda 2 ko ƴaƴa 3, da ƴaƴanka guda 2 ko ƴaƴa 3, ka ba da gudunmuwa ya kasance al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fita sauran al'ummomi. Wannan dadin da zai ci ya farin ciki, kana cikin wanda kuka ba da gudunmuwa Annabi ya ji dadi da farin ciki. Wancan da ya koma masallaci ba zai samu wannan ladan ba. Mun fahimta ko? Kaga kai ka samu Annabi yau ko zabe ka ba da gudunmuwa, sai aka ce ku kuka ci zabe. Kaga wanda ya ci zabe zai yi murna da kai, zai yi farin ciki da kai. In mukami ne zai ma mukami, idan kwangila ne zai baka kwangila, za a jawo ku ne na gaba wanda kuka taimaka mai ya ci zabe. To yanzu ba cin zabe bane fa, kai yanzu kana cikin wanda kuka bada gudunmuwa kuka taimaka Annabi ya zan ya tsere masa sauran annabawa. Wannan dadin da yake ji, duk annabawa an tara su, amma shi yafi kowa yawan annabawa. Ashe kina da ɗaya a ciki, ashe kina da ɗa 2 a ciki, ashe kila ɗaya 5 kika haifa a ciki. Don haka kin taimaka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi farin ciki, yayi murna. Don haka wannan ladan ɗaya da zaki samu ta fi ladar da wancan da zai samu da ya koma masallaci, ko wacce za ta samu ta koma masallaci tana ta bauta Allah. Kai ko babu wannan, ya faɗi abu na gaba, yace walau lam yakun fihi illa annahu bi sadadi annahu la yanqati amaluhu bi mautihi. Kai ko da babu komai cikin aure, sai kasancewa aure yana sa aikin mutum ba zai yanke ba bayan ya rasu. Yanzu wayannan mutanen guda 2 da muka bada misali, ɗaya bai taɓa aure ba, ya je masallaci yana ta ibada shekara 50 duk sun rasu. Idan suka rasu da shekara 50, shi fa aiki ne ya tsaya. Yanzu aiki ne ya tsaya. Wa allaysa lil insani illa ma sa'a. Abinda yayi ya riga ya yanke. To ke da ke haihu ko kai da ka haihu, kuka haifi yara, kuka yi musu tarbiyya ko koya musu sallah, aikin ku ba zai yanke ba har abada. Bayan kun rasu suna nan, lokacin da suka yi sallah za a rubuta muku lada. Kaga shi sallah ce yayi amma ya riga ya gama. ƴaƴa 2 ki haifa, ƴaƴa 3 kika haifa, suna nan kullum suna sallah, ana rubuta muku lada, ana rubuta musu, ana rubuta miki. Sun bude Qur'ani suna karatu, ana rubuta miki, ana rubuta musu. Kila ɗaya daga cikin su ma ya koma masallaci ya zauna ya ta bauta. Kin ga tunna an zoje ko? Idan ɗaya daga cikin ayan da kika haifa ya bi yadda waccan ta bi, yace shi masallaci zai komawa, kin ga kina da bonus na ƴaƴa 2,
shi wancan already ma dama an zamiya da wancan an gama. To in ƴaƴan nan suka haifi ƴaƴa, in wa'annan ƴaƴan suka koma haihuwa ƴaƴa har abada, sai radda aka wayi gari ko dai baki da zuri'a, baki da tsatso, ko kuma duk sun ban musulunci. Amma har abada, don shi annabi sallallahu alaihi wasallam muna ta ibada yana samun lada da sahabbai, domin sun bada gudunmuwa. Iyayenmu da kakanninmu duk wannan aikin da muke yi suna kabari za a dinga rubuta musu lada tana kai musu. Domin me? Domin su ne sababi, domin su ne sanadi. To Ibn Qayyim yace ko da babu komai cikin aure, sai kasancewa aure aikin wanda yayi aure ba zai yanke ba don ya mutu. Ana nan lada na ta samu, yana ƴaƴa jikoki suna ta sallah, suna ta ambaton Allah, ana ta rubuta lada, ana ta tafiya. Ko wannan kadai yafi mutum ya ce ya koma ya zauna ba abin da yake sai ambaton Allah da salati, ya kasance bai yi aure ba. Kai koda babu wannan, yace walau lam yakun fihi illa annahu yakhruju min salbihi man yashhadu lillahi bil wahdaniyya wa li rasulihi bir risala. Koda babu komai cikin aure, sai ki haifi ko ka haifi wanda zai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan ita ce kalma mafi girma. Akan wannan aka halicci dan adam da aljani, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma'ana ya'budun ay yuwahhiduni. Yanzu Allah da mutum da aljani gaba ɗaya ya halicce su domin a bauta mai, domin a ce ashhadu an la ilaha illallah, a ce na shaidi ba abin da ya cincinta a bauta mu da gaskiya sai Allah. To yanzu kin yi sanadi a rayuwa, ka yi sanadi a rayuwa, kun kawo wani wanda zai ce ashhadu an la ilaha illallah. Kila ma kuwa hiladan ajima ashhadu an la ilaha illallah, ya bude baki yana gaya wa mutane, sun ji dabbobi, sun ji aljannu, sun ji mala'iku, sun ji abubuwa masu rai, sun ji waɗanda ba su da rai sun ji. Yanzu ajima ladan ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ki haifi wanda ke zuwa masallaci, ladan na faɗin ashhadu an la ilaha illallah, yana faɗin ashhadu an la ilaha illallah. Watan samar da a duniya wanda ke faɗin ashhadu an la ilaha illallah. Ki haifi wanda ka sallah ya zamna tahiyya ya ce ashhadu an la ilaha illallah cikin kowace sallah da yayi, ashe ke kika haife shi. Ki haifi wanda za ta yi sallah ko wanda zai sallah ya tashi yana iqama Allahu akbar sai ce ashhadu an la ilaha illallah. Ke ce sanadiyan zuwan shi duniya. Ga ya faɗi kalima da ke faranta ma Allah rai, ya faɗi kalima wadda a sanadinta ne aka yi mutum da aljanni. To wannan kaɗai ya isa aure falala da ba a samu a wani wuri. Saboda wannan ashhadu an la ilaha illallah kan zai yi ta faɗi a rayuwa, zai yi ta faɗin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kai ko babu wannan, yace walau lam yakun fihi illa gabdu basarihi wa ihsani farjihi an iltifatihi ila ma haramahu Allah ta'ala alayhi. Ko da babu komai cikin aure, shine aure zai sa mijin da yayi aure ya kame ido ne, ya kame gaba gare shi daga sabon Allah. Kowane namiji yana son yayi kallo mata, kowane namiji yana son yayi alaka da mata. To yanzu ke da ki aure shi kin kulle mai wannan kofar. Yana alaka da wata mata, yana kallon wata mata ta halas inda ake samun lada. Macen nan kila inda baka aure ta ba, yanzu kila tana cikin motar wane, kila tana cikin gidan wane, kila wane ya dauko ta a babur, kila wane yana can suna hira. Yanzu ka haranta mata wannan. Yanzu a sanadiyar ka tana gida, yanzu a sanadiyar ka tana da kamun kai, yanzu a sanadiyar ka ta san mata aure ce, yanzu a sanadiyar ka maza sun san mata aure ce, sun kange kansu daga gare ta, ta kange kanta daga gare su. Shi a sanadiyar ki ya kasance yanzu yana da inda zai biya shawa tai ba sai ya je ga haramun ba. A sanadiyar ki ya kasance yana runtsi idanun shi ba sai ya je kallon haramun ba. Kin yi wani kokari, kin yi wani jihadi. Duk lokacin da ya kasance kin biya mai bukata ta ya kame kan daga zina, duk lokacin da ya kasance ya kange ki daga fita da wata alaka da bata da kyau da matan waje da mazan waje, to lada yake samu, ke ma lada kike samu. Ba kina nan zaman ki a matsayin mata aure, ashe abubuwa da yawa ne na ibada, ashe abubuwa da yawa ne suke aukuwa wanda yake na samun lada ne, ke baki ma sani ba. Wani lokaci kina bacci ma, amma mijinki kin biya mai bukata ta ya fita waje ya ji cewa yana da mata a gida, don haka ba zai je biyan matan banza ba. Kina bacci ana ta rubuta miki lada akan wa'annan abubuwa. Yana can ya fita waje yana wani aiki daban, ana rubuta mai lada akan akwai wata baiwa Allah a gida fa da ka kange cewa akan ka yanzu bata ɗakin wane, akan ka yanzu bata cikin motar wane, akan ka yanzu bata bisa babur din wane, akan ka bata can cikin maza tana yawon gararan ba, tana nan ta zauna a waje ɗaya. Wannan kaɗai ibada ne, da wannan ibadar ita kaɗai ta isa a yi aure. Ladan da ake samu akan wannan ita kaɗai ta isa a yi aure don ɗaya a samu wannan ladan. Kai ko babu wannan, sai ce walau lam yakun fihi illa tahsin imra'atin ya'uffuha Allahu bihi
wa yuthibuhu ala qada'i watrihi wa watriha ko da babu komai cikin aure sai irin wancan abin da muka faɗi na yi ƙarin bayani can ya shigo cikin wannan cewa wata mata da a kanka ta runtsa idonta a kanka ta kama sha'awarta yace walau lam yakun fihi ko da babu komai a cikin aure illa ma yuthabu alaihi min nafaqatihi ala imra'atihi wa kiswatiha wa maskaniha wa raf'il luqmati ila fiha ko da babu komai a cikin aure sai cefane duk wannan abin da ya faɗi cefane ne da biyan bills kuɗin haya da kuɗin wuta da kuɗin kaza ko da babu komai a cikin aure a ce wani zo kai aure shi bil yana faɗin wa'annan abubuwan kowanne ɗaya daga cikin su ya isa a yi aure saboda shi kuma ya isa a samu babban ladar da ba ta yankewa saboda yawan ladar tafi wanda ya koma masallaci ya zamna yana ta ambaton Allah yace ko babu komai ciki sai ciyar da matan nan da tufatar da ita da samun mata wurin zama da ɗaukar abinci ka sa cikin bakinta wannan namiji kenan ita kuma mace ko babu komai sai wahalar dafa abinci a gida da wahalar tsaftace gida da wahalar kula da miji ya ci abinci ladar ɗaya da ake samu a wannan tafi ladar da ake samu in an je an zamna masallaci ana bauta Allah bai in baku misali hadisi ya inganta annabi sallallahu alaihi wasallam yace dinari da mutum ya sadaka da shi da dinari da mutum ya sa wajen jihadi ɗaukar kalimar Allah dinari da mutum ya ciyar da miskini da dinari da ya ciyar da iyalai ne dinarin da ya ciyar da iyalai ne ya fi lada yanzu zai yi mutum ya daɗe bai yi sadaka ba bai daɗe masallaci yana zuwa an ce a kawo kuɗi bai yi sadaka ba ya daɗe bai taimaki marayu ba ya daɗe bai ciyar da miskini ba ya daɗe ba a ce za a je jihadi ba yana ganin duk bai yi sadaka ba amma akwai mata da iyalai gida da yake ba abinci da safe ya ba su abinci da rana ya ba su abinci da daddare wannan babban ibada ce da tafi wa'ancan ibadu inji annabi sallallahu alaihi wasallam don shi Sheikh Muhammad Musa Al-Uthaymin ya ce mutane da yawa suna karanta cefane sai mutum a ce za a gina masallaci a unguwarsu za a taimaka wajen kaza da wasu mutane ba su da kaza sai ya ɗauki kuɗi ya bayar sai ya dinga jin cewa yayi bautar Allah sai ya dinga cewa ranar kawai yayi taƙarrub na wani kusanci ga Allah yau nayi sadaka da abu mai yawa amma baya jin haka in yayi cefane tare da cewa cefane ya fi wannan abin da yayi lada namiji ya je ya kawo mai iyalai ne abincin safe ya kawo musu abincin rana ya yi musu tufafi sun saka kusan wasu cikin iyayenmu cikin magabata suna cewa da mutum ya san ladar da ake samu in ka yi ma mutum tufafi ya yi sallah da su ka ɗinka ma mutum sutura ya yi sallah da su da shi wanda ya sallah ya san ladar da kai za ka samu saboda ƙeta ta ɗan adam baka yadda kowa ya ma ɗinki ya kaka ce baka so tufafi a bai kai za ka saya da kanka saboda kawai kana da ƙetar da baka so ya samu irin wannan ladar to yanzu matanka da ƴaƴanka da ka samu ta hanyar aure tufafin da suka sa kai gidan da suke zaune kai ka basu nan suke sallah nan suke alwala nan suke bauta Allah abinci kai kake basu yawan wannan ladar da ake rubuta ma ina ga a ce wani ne ya ɗauki nauyin wasu marayu a makwabta wani ne ya ɗauki da ko wa'azi aka zo za a yi ta yaba mai yayi kaza kai kuma abin da kake na kawo cefane gida yafi wannan abin da yake yi wannan abin kwarai yake abin kirki yake amma da a ce bai da aure sai ya ɗauki wasu marayu ya ɗauki wani yana ta ba su abinci yana ta kula da su to kai din nan da kake wa iyalanka kafi shi lada domin nau'in ibadar da kake yafi lada akan nau'in ibadar da yake yi ke ba da kike dafa ma mijinki abinci da kike wahala da mijinki domin yanzu tunaninnuka suna zuwa wanda ana so a nuna miki ke da mijinki daidai ne ke da mijinki ɗaya ne ba dole ki dafa mai ba akwai wannan fahimta ta cewa cikin magabata ma cewa shin wajibi ne mace ta dafa ma mijinta abinci ko kuma ya kamata ready made kawai a sau take away kawai a bata ko ya shiga ya dafa mata ko ya sau kawai ya bata akwai sabani a magabata amma abin da ke so ku fahimta dukkaninsu magabata sun yadda idan mace za ta shiga cikin kitchen ta dafa ma mijinta abinci to yafi ta fi samun ladan aikin ibada take yi inda suke sabani kawai shin dole ne sai ta yi ko ba dole bane kamar yanzu misali sallar wuturi ne ko azumin litinin da alhamis ne in kika yi kowa ya san abin da kika yi shine daidai shine lada amma inda ake sabani shin dole ne san kin ko ba dole bane sai ina fata kun fahimci matsala ko to inda yake nuna cewa don kada a rude muku kunne cewa ba za ku yi ba a'a kauli mafi inganci shine mace za ta yi ma mijinta wa'annan abubuwa yanzu muna magana cewa aure a matsayin magani na fitintinu na rayuwa ba mafi a ce mijinki ya je waje ya yoce fa ne ya je waje ya yi aiki ya dawo kina zamne kina kallon TV ya shiga kitchen shi zai dafa ya kawo miki aula bai ma yi kyau ba ko bai mai dai ba
ko kuma ya dawo da aiki sai ya biyo ya take away sai ya zo ya kawo miki ku ci take away gobe ku tashi ku tafi ko daɗi ba yau da gobe ko babu aya babu hadisi ba wannan bai daɗi ba bale ayar da hadisai abinda annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwar shi ta nuna muna shine mata suke yin hidima ta abinci ya zo cikin hadisi annabi yana taimakon matan shi akan ayyukan gida kaga cewa yana taimakon su akan ayyukan gida yana ke wake yin ayyukan gidan kenan su suke yin ayyukan gida sannan na Fatima wadda yake ƴar annabi masoyiyar annabi a gidanta abinda take kenan hadisi ya tabbata cikin sahihul bukhari da sunan abi dawud da wasu littafai da muslim cewa wata ran sayyidina ali bin abi talib radiyallahu anhu shine mijin waye shine mijin na Fatima sai ya aika na Fatima yace ki je inda mahaifinki tunda shi namiji ne yana zuwa ko da yaushe a fada annabi a makarantar annabi da shi ake karatu sai ya ce ki je an samu bayi su taimaka miki aiki domin na Fatima a gidanta tana niƙa da injimi na niƙa irin na da wanda yake dutse ne a ƙasa a samu wani injimi a samu wani dutse ana niƙa haka take na Fatima hannuwanta duk sun yi kanta na Fatima ita ke sharan gida tufafinta duk sun yi ƙura mijinta yana gani sai ce mahaifinki yana can an samu bayi ki je inda mahaifinki ki roƙo a baki baiwa ko bawa ya kama miki aiki watan ki je ki samu ya aiki a gida na Fatima ta tashi ta je inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ta je gida na Fatima mutum ce mai kunya wadda Annabi yana girmama ta ko da ta je sai ta iske Annabi da baki a masallaci ta shiga gida sai ta wuce da ta shiga gida ta wuce watan ba ta son ta yi disturbing babanta yana da baki ta wuce shi kuma babanta yana son ta sosai Annabi sassan ya kai cewa idan na Fatima ta zo tashi yake gaida ita tashi yake kana ya kumu laha yana cikin matan shi zamani na Fatima ta zo sai Annabi sassan ya tashi domin girmama ta da ya zo sai tambaya ya ga Fatima ta shigo ya aka yi sai na Aisha radiyallahu anha ta ce mai ta zo amma ta wuce gida a wata riwaya ta gaya mai ga abin da ta zo sai Annabi ya tashi wannan lokacin shi ya bi ta gida da kai ne sallallahu alaihi wasallam ya ji me yazo da ita ko da ya je har sun kwanta bayan sun kwanta suna zuwa sai suna gani sai suka tashi yace ku zauna sai yace Fatima naji an ce kin zo gida me ya kawo ki to mace ce mai kunya sai ta yi shiu ta kasa magana sai mijinta yace ya rasulullah yakka Fatima anan gidan ita take nika sai hannunta yayi kanta ita take shara sai tufafinta sun yi kura ita take kaza sai an yi kaza shine sai naji an ce sai naji bayi sun zo wajenka sai nace ta je wajenka ta samu bawa ko baiwa su tanye ta aiki sai Annabi sai ya ce wannan shi ya kawo ku ki sai ce in gaya muku abin da yafi bawa ko baiwa idan kuka zo za ku kwanta bacci ki karanta subhanallahi 30 ku karanta subhanallahi 33 alhamdulillahi 33 Allahu akbar 33 wannan yafi muku bawa ko baiwa sai Annabi ya tashi ya tafi yanzu muhallu shahid a cikin wannan hadisin shine Annabi ya san yashi tana aikin gida amma bai ce a'a ai baya cikin sharadin aure kada ta yi aikin gida ba Annabi ya banna na Fatima ta yi aikin gida Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a'a kada a sa ta aikin gida ba wasu malamai suka ce Sheikh Abu Musin Abbad yace abinda yasa Annabi bai bata bawa ko baiwa ba Annabi bai ce a babu bawa ko baiwa ba bai ce ai sun kare ba a'a yana ganin ita diyar shugaba ce don me zai doke ya keɓance ta da bawa ko baiwa bai ba sauran ƴaƴan talakawa bawa ko baiwa ba saboda adalci ne irin na shugabanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam don haka yazo bai ce a'a bayi sun kare ba ko babu su bai inkarin akwai su ba bai musu akwai su ba amma dai bai bayar ba saboda ya kamata ya zama kuduwa abin koyi ga shugabanni bai kamata in kana shugaban kasa kana gwamna kana waye ƴaƴanka zaka keɓance da scholarship su je waje su yi karatu so ƴaƴan talakawa suna da model primary school ƴaƴanka zaka keɓancewa da manyan motoci so ƴaƴan talakawa suna nan suna kaza su ba haka ya kamata ba wannan Annabi sai ya koyi wannan na kawo shi ne domin ki san ke ma ki ladabi da biyayya a gidan mijinki ki dafa abinci a gidan mijinki da na Fatima ke yi ki aiki a gidan mijinki shine aikin lada shine daraja shine dokaka domin haka na Fatima radiyallahu anha ta yi daga Ibn Qayyim yace ko babu komai cikin aure sai kasantuwar aure akwai wannan aiki na lada wanda yake na cefa ne mutum ya wahala ya kawo abinci ita kuma mace ta wahala ta dafa wannan ɗaya isa babbar falala a cikin aure yace kai ko babu haka ga wani abu na gaba yace walau lam yakun fihi illa takfirul islami wa ahlihi wa ghaibi a'da'il islam ko da babu komai cikin aure sai ƙara yawan musulmi wanda yake sa man musulmi farin ciki ya sa ma waɗanda ba musulmi ba damuwa wannan lada ɗaya da zaka samu tafi misali yanzu a Najeriya
a ce musulmi sun fi waɗanda ba musulmi ba yawa. Saboda me? Saboda an yi aure an hayayyafa cikin musulmin da ake cewa sun fi yawa duk Najeriya mutum miliyan 223 da wani abu, to cikin su sai aka ce ai musulmi su kaɗai ne miliyan 120, sauran duk ba su kai musulmi yawa ba. To ashe cikin miliyan 120 din nan har da yaron ki ɗaya, har da yaron ki biyu, har da yaron ki uku. To wannan ɗaya a ce musulmi su suka fi yawa a Najeriya duk inda aka faɗe ta, ana can a Kano ana faɗi, ana can a Lagos ana faɗi, ana can a Sokoto a Maiduguri ana faɗi, duk aka faɗi haka musulmi zai ji daɗi, cewa musulmi suka fi yawa. To duk suka ji daɗi sai an rubuta miki lada. Kawai baki san ana can ana fira wani wuri, ana cewa musulmi sun fi yawa a Najeriya. To ke kika ba da gudunmuwa wajen musulmi suka karu. Wani na can America, daga wani ƙasa kake, daga Najeriya nake, musulmi suka fi yawa ko musulmi suka fi yawa? Musulmi ne America zai ji daɗi, musulmi suka fi yawa, za a rubuta miki lada. Domin da 'ya'yanki 2, da 'ya'yanki 3, da 'ya'yanki 5, da 'ya'yanki 10 aka haɗa ya kasance musulmi sun fi yawa. Idan wanda ba musulmi ya ji haka ya ji damuwa, wannan damuwar da ya ji in ji Ibn Qayyim za a rubuta miki lada akai. Cewa kin yi ƙoƙari kin samar da yawan musulmin da faɗin wannan labari yana faranta ma musulmi rai, yana bakanta ma wanda ba musulmi ba saboda yadda baya son musulunci. A Indonesia an faɗi, a Malaysia an faɗi, a ina an faɗi, a duk inda aka faɗi wannan to zaki samu lada, kai ma zaka samu lada domin kana cikin wanda suka ƙara yawan musulmi. Kai ko babu wannan yace walau lam yakun fihi, ga zai faɗi wata magana wadda yake magana akwai fiqhu ciki da fahimta. Yace walau lam yakun fihi illa ta'arrufuhu li banatin idza sabara alaihinna wa ahsana ilaihinna kunna lahu sitran minan nari. Ko da babu komai cikin aure sai haihuwar 'ya'ya mata da ake cikin aure. Yanzu mutane sun fi son su haifi 'ya'ya maza, haka ne ɗabi'a ce ta ɗan adam. To 'ya'ya mata da za a ce maka wani zo ka yi aure, amma duk daɗin aure ba za ka ji ba. Abu ɗaya za ka samu 'ya'ya mata. So ladar da ake samu in an samu 'ya'ya mata ita kaɗai wata babbar ibada ce da ya cincinta a yi aure. Saboda haka, saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda Allah ya ba 'ya'ya mata 2 ya cika sharaɗi guda 5, 'ya'ya mata nawa? 2, daga 2 zuwa sama kenan. Ya cika sharaɗi guda 5, sharaɗi guda nawa? 5. Annabi sallallahu ba cewa ya cika sharaɗi guda 5, faɗin sharuɗin ya zan gaya muku. To za su kasance mai shamaki daga wuta, ba zai shiga wutar jahannama ba har abada. Na farko fa'amahunna, ya ciyar da su. Allah ya baka 'ya'ya mata guda 2, ba dole bane sai tagwaye, ba dole bane sai ya da kanwa wannan suna tare, zai yiwu ma sai da aka aurar da ɗaya sannan Allah ya baki ɗayan. Ya kasance a rayuwa dai kin samu 'ya'ya mata alƙalla guda 2 kuma cika sharuɗa guda 5, to da ke da wuta haihata. Annabi ya ce sun saman miki shamaki daga wuta, sai dai ai ta addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka miki daraja cikin aljanna, amma dai ita wuta an rufe kofarta. Na farko ya ciyar da su, fa'amahunna, ya ciyar da su. Ya kasance ku ka ciyar da 'ya'yanku, ba ta sakin su kuke ba ku je inda samari ku samu abinci, ku je inda abincin su ku kuka ɗauki nauyin su. Akwai wahala neman abinci, mun dage ai neman aljanna akwai wahala, haka muna neman musu abinci ne su ci domin mu shiga aljanna. Wa kasahunna, ya tufatantar da su. Tufafin 'ya'yanka kai ke kula da tufafin 'ya'yanka mata. Wa kasahunna. Na uku, wa rabbahunna, yayi tarbiyyar su. Kun kula da zuwan su makaranta, kun kula da zuwan su makaranta, tsaye da ibada, tsaye da sallah, kun kula da shigar su da fitar su, ya suke shiga, sun bi al'aurar su waje, su wane da kawayen su, mi suke yi da wayoyin su, mi suke kallo, a kun kula da tarbiyya, abu mai wahala. Wa sabara alaihinna, yayi hakuri da su, domin tarbiyyar 'ya'ya mata yafi na 'ya'ya maza wahala. Namiji in ka kyale shi ya tafi ko bai kwana gida ba zai yi hisab, amma mace a ce yarinya kana da shekara 16, 17, 18 ba gida ta kwana ba, akwai matsala, akwai wahala. Ina take, ina ta shiga, ina ta tafi, ina ta dawo, tafi a kula da ita. Kai yi hakuri da wa'annan, kai hakuri da damuwoyinta. Ko kuɗi ma an fi kashe ma 'ya mace, ita ke bukata a sai mata pad, ita ke bukata a sai mata kayan kawa, tufafinta sun fi na maza tsada, ita ke bukatar kaza. Akwai wahala ta biya 'ya mace. Annabi ya ce fasabara alaihinna, kai hakuri da su. Na 5, ka aurar da su. In ka cika wa'annan sharuɗan, kunna lahu hijaban minan nari, za su kasance shamaki daga shiga wuta, ba zai shiga wuta ba.
kun ga wannan akwai babbar falala. To ta yaya za ka samu ƴaƴa mata? Sai ka yi aure. Wanda bai aure ba za a ce an haifa mai ƴa mace, ba zai samu ƴaƴa, ba za ka samu ƴa mace ba sai an yi aure. To falalar da a ciki ta haƙuri, in ka samu ƴa mace ka yi haƙuri da su wa'annan ƴaƴa mata, wannan kadai ya isa ka shiga aljanna. Shi wancan da waccan da suka koma masallaci suna bauta, bi suke so? Aljanna suke so, kada Allah ya sa su wuta, ba shi suke so ba. To ashe cikin aure akwai wani abu ɗaya ma, yanzu duk ba cefane bane, wannan mu'ambata cefane, ba ka haifi ɗan da ke cewa ashhadu an la ilaha illallah bane, ba ƴaƴanka ya kasance suna aiki ana rubuta ma lada bane, ba kaza bane, ba kaza. Yanzu kawai ƴaƴa mata biyu ne da ka kula da su, ka kula da tarbiyyar su, sun zama maka shamaki a cikin daga shiga wuta. Don haka aure babban matsala ce, mai babban falala, mai babban lada, kuma mai walwale matsaloli da yawa cikin matsalolin rayuwa da matsalolin zamantakewa. Don haka ku yi kyamar samun ƴaƴa mata babban falala ce. To ga wani abu na gaba wanda shi yafi wannan da ya wuce mamaki. Sai ce wala lam yakun fihi illa annahu idha quddima lahu faraqaini lam yablugha al-insa adkhalahu Allah bihimal janna. Ko da babu komai cikin aure, sai in an haifa maka su mutu. Akwai mai so ya haifi ɗaya mutu? Babu. In mutum ya haifi ɗaya mutu, me ake mai? Ba gaisuwa ake mai, a mai ta'aziyya ba, a bashi haƙuri, ya yi kuka, ya shiga damuwa. To ko da za a ce wance zo ki yi aure, kowa ne zo ka yi aure, amma kai fa ba wani daɗin aure da zaka ji. In dai kawai idan ka haifi ɗa zai rasu, shine kawai cikin aure. To ko da wannan kaɗai ne, to ya isa ka yi aure saboda babban lada da ake samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haifi yara guda biyu suka rasu kafin su balaga, za su kasance su za su tarbe shi a aljanna. Kaga yana da alƙawarin aljanna. Wani mutum ya ce ya Rasulullahi ko da ɗaya ne? Ya ce ko da ɗaya ne. Kawai a rayuwar kin taɓa haihuwar yaro namiji ko mace da ya rasu kafin ya balaga, an aje miki aljanna, shi zai tarbe ki aljanna akan wannan. Kinga wannan babbar falala ce. Shi wanda a cikin masallaci shi ma aljanna ce yake nema. Ashe cikin aure akwai abubuwa da yawa da ke sa shiga aljanna, suke kare mutum daga wuta. Don haka aure babban abu ne. Ya ci gaba da cewa walau lam yakun fihi, abu na ƙarshe, walau lam yakun fihi illa istijlabuhu aunillahi. Ko da babu komai cikin aure, sai aure yana jama mutum taimakon Allah. Mutumin da saboda Allah yake so ya yi aure, ba saboda komai ba. Yau akwai dalilai da yawa, competition, abokaina sun yi aure, ƙawaye na an aurar da su, ni na gaji da zama gidanmu, ni na gaji da kishiyar mamata da take ban wahala, na a'a. Aure kawai saboda ibada ne, Allah ya ce a yi. Don haka ni ina so in yi aure domin in kare kaina daga sabon Allah. To wanda yayi haka yana da alƙawarin Allah zai taimake. Kamar yadda hadisi ya inganta, Annabi ya ce salasatun haqqun 'ala Allahi aunuhum. Mutum uku Allah yayi alƙawari, wajibi ne ga Allah cewa sai ya taimake su. Cikin su al-mujahidu fi sabilillahi, wanda ya fita yaki fi sabilillahi, wal mukatibu alladhi yuridu al-ada, da bawa da aka wa mukataba aka ce mai za mu yanta kai ka kawo miliyan 1, don haka duk wata ka je ka yi aiki kawo 100,000 har wata 10. Allah ya alƙawarin zai taimake shi. Na uku, wannakihu alladhi yuridu al-afaf, da wanda zai yi aure domin ɗaya kame kai ne. To ko da babu komai kana cikin wanda Allah ya alƙawarin zai taimaka, ji wanda aka hada da su, da wanda ya je jihadi fi sabilillahi. Don haka aure babban matsala ce, babban ibada ce wadda take da hanyoyi daban-daban na shiga aljanna. Mun ji a aure mutum ya shiga matsala, ya shiga damuwa, ya je inda matar shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, yayi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka lokacin da aka aiko mai wahayi, ya je inda na Khadija. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka a lokacin sulhul Hudaybiya, ya je inda na Ummu Salma. Annabi yayi haka a Hajjatul Wada, lokacin da yake son mutane su kwance daga ifradi su koma tamattu'i, ya zo inda na Aisha ya gaya mata watan damuwoyi na rayuwa. Babban wanda zaka samu ku tattauna da shi da fita cikin matsaloli shine abokin zama na kwarai. In ka samu abokin zama na kwarai, ka samu rabin addinin ka samu walwale matsalolinka, ka samu daɗi a rayuwa. Don haka kada mu yi wasa, kada mu ɗauki aure akan matsala ɗaya, akan abu ɗaya, akan wani abu wanda bai ma kai daraja a ɗaukai a aure ba. Saboda za a yi biki a yi selfie, za a yi biki a yi dina, saboda za a yi biki a yi album, saboda za a yi biki nima in gayyato kawaye na, saboda za a sai ashobi inda bai kai ya kawo ba. Ashe kuwa auren nan babban matsala ce, babban ibada ce wadda ke sanadin shiga aljanna, ta yi sanadin tsari daga wuta da abubuwa daban-daban da ke ciki.
don haka mu kiyaye aure, mu kiyaye mazaje su kiyaye doka abinda Allah ya aza musu na abinci da tufatarsuwa da wurin zama da kula da koyar da addini da mutuntawa, sai kasance an samu al'umma ingantatta. Don haka ina kira ga waɗanda suke da aure cikin ku su yi haƙuri da zaman aure, su yi juriya da zaman aure, su yi haƙuri. Waɗanda ba su da aure su yi ƙoƙari su yi aure don yana ibada. Yanzu wadda adda aure da yawa yana aukuwa, sai wata 'yan matsala. Yanzu duk wannan abin da muka faɗi na falalar aure, kuna tsammanin a same shi lafiya kalau zaman lafiya? Dole a aure sai an samu tashin hankali, sai an samu fitina, sai an samu abin da ke cewa a yi haƙuri, sai an samu, saboda ladar shi gwagwadon girman ladar da za a samu ga abu gwagwadon wahalar da ake bi. Aure ba gado ne na fulawa ba da za a je a ta jin daɗi. Abin da ke kawo matsala ga matasa shine an ga aure a wani movie na Hausa ko na Indiya ko na wani yare da aka yi wannan movie, iyaka ce awa 2 ko awa 3. An ga abin da ake soyayya, abin da ake shine gudane zaka sai a ɗauki aure wani bed of roses ne, wani abu ne wanda daɗi ɗaya ciki. A cikin rayuwar aure akwai haƙuri. Don shi Bahaushe dattijo idan mata da miji suka yi aure, idan aka zo sai ya ce to ku yi haƙuri, faɗa muke? Ya san za a zo a yi faɗa, domin zo mu zauna zo mu saba. Ya san dole sai an samu irin wannan saɓani. Don haka dole in kuka yi haƙuri, sai in kun yi aure sai kun yi haƙuri da juna. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma akan samu rashin fahimta tsakanin shi da matan shi, amma ɗinke rashin fahimta ake, wasiya haƙuri ake da juna. In ɗaya ya ɗauko fushi sai ɗaya ya yi haƙuri, in ɗaya ya ɗauko haƙuri ɗaya ya ɗauko fushi ɗaya ya yi haƙuri ya lallashe shi, sai kun yi haka. Idan kika kasa haƙuri da mijinki shi kaɗai kika fita gidan, in kika je gidanku zaki haƙuri da iyayenki. Idan ake da yanzu ba haka ake ba, kake tsammanin haka zaki haƙuri da wata kanwarki da kafin ki to gidan tana anti yanzu kuma ita ma ta isa aure, don haka za ku goga kafaɗa ne, za ku yi faɗa, kila ma ɗakin ku ɗaya, dole sai ke yi haƙuri da ita. Za ki yi haƙuri da cousin ɗinki, za ki yi haƙuri da ƴan uwanku da maƙwabtanku da za a buɗe WhatsApp group musamman, ka ji aure, kin ji aure wance ya mutu, haka aka faɗi, kaza take yi, kuma la ba abin da za ki yi. Za ki yi haƙuri da in kin fita sayan abu a shago, a ce ita ce ƴawa ne, auren ya mutu. Haƙuri za ki, babu yadda za ki yi da waɗannan. To in za ki haƙuri da waɗannan mutane daban-daban, ki haƙuri da mutum ɗaya mana, muddin abin bai kai cutarwa ba, muddin abin bai kai, ko da akwai cutarwa irin wanda aka haƙuri da ita, domin ko su yanzu akwai cutarwa maganganun da suke, amma haka za ki haƙuri da su, haka za a gaya miki bakan magana, haka za a yi kaza. In kika yi haƙuri da mijinki sai ya kasance matsaloli da yawa sun tafi. Tun ɗazu an ce minti 50, kuma ina diba agogo na san na wuce minti 50. Ana ta haƙuri da ni ma ya kamata ya kai haƙuri da ni ma in yi haƙuri in dakata a haka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu haƙuri da juna. Wayannan mutanen da ke ta kokari suna kai suna kawowa, mun ga karamci tun zuwan mu, mun ga so da ƙauna, mun ga duk abubuwan da ya kamata bako ya gani. Muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi, kuma mun ji lecture da zan yi an jima ita ce ta 152 da wannan community yake yi. Muna roƙo 153, muna roƙo Allah ya ƙara ƙarfafan su, Allah ya ƙara ya goya musu baya akan wannan abin da suke, Allah ya ƙara ba su ikhlasi. Zama a bariki idan an samu addini yana da daɗi. Kun ga ku Abuja kuke bariki kuke. A bariki in aka samu addini to yafi daɗin zama. Mutane sukan je Ingila, su je America karatu, wanda ke a garuruwan su ba su da addini, amma in sun je suka samu community na musulmi, ko da suka dawo a ƙasar nan sai su dawo mutane masu riko da addini. An san mutane da yawa, akwai mata da suka tafi daga ƙasar nan wajen karatu a Ingila, da suka tafi suka samu community na ƙwarai, ya kasance sun zauna cikin mutane, kaga bariki suka tafi, amma da suka dawo da niqabi suka dawo zan mamaki, wanda a nan garin nan sai da suna nan ba masu niqabi bane. Akwai wani mutum da ni zama da shi wajen NYSC, ya yi karatu a Ingila ya dawo, sai NYSC ta haɗa mu a nan Abuja ne, da gemu nai ya dangale wando dai kaga ustazu ko ina ake kai ne a duke. Wata ran da muka je wajen wasu ƴan uwai suka ce wani da kai ne, ina kaza da kaza. Wata kafin ya tafi England yana cikin da kabiran mujrimi ha, wani DJ ne ana amma da ya tafi Ingila sai Allah ya haɗa shi da wasu ƴan Pakistanai ba su addini, ya zama masallaci ɗaya ake zaune, sai ga ya dawo da gebe yana shi ne cousin ɗin shi ne suke ta tsargo shi, wani kai ne kaza, ina kaza na da baya so Indiya, yana so shi fa yanzu ustaz ne. Malamin mu a Madina ya bamu labari, akwai mutum a Madina, kasa inda za a shiryu dai a Madina ake shiryuwa, na aka saukar da shiryuwa, na annabi yake, na kabarin annabi da sahabbai suke.
wallahi ya gaya mun yace mutumin baya jin magana ko kadan, baya da natsuwa, baya ya je America karatu. Dama kana Madina ka je America karatu duk alamu ne na cewa baka ma gode inda kake ba. Yace ko da ya dawo da ingalallen wandon shi da gemu ya zama ustaz saboda ya samu wani community na wasu mutane. So advantage na zama a bariki wanda yake ba a samun shi a ghetto wurare shine misali zaka samu jin masallacin ku da ACs da kyau, zaka samu comfort, masallacin ku tsaf za a gayyato malamai masu ta'alim. An fi karfin abin da ake ɗaukan nauyin malamai masu ta'alim, sai kasance a sati gaba ɗaya kullun yau ana karatun tauhidi, gobe ana karatun Qur'ani, sai mutum ya ji spirit na addini yana shiga shi, sai mutum ya ji ya shiryu. Don haka zama a bariki in kayi daidai da addini, wasu irin waɗannan abubuwa a ghetto wurare baka samun su, they are not available. Zaka shiga masallaci, ka shiga yanzu in ka diba irin kaliba na mutane da ke sallah a masallatai da irin nan Abuja, in ka je a gated places mutane ba su fitowa, wanda yake yana dan class ba ya fitowa a masallaci ne ana sallah zafi, masallaci ne yanan gizo ta cika, masallaci ne wanda in ka shiga kila akwai wari, masallaci ne da irin kila wa'azin da aka yi da a zagi wannan sai a zagi wannan sai a soki wannan sai a faɗi wasu trivialities waɗanda ba su kai ba. Mai alfarma sarkin musulmi ya ce min ku ɗauki mallamai ku kai su Dubai kawai su je su gani su dawo. Kada mutum ya zo yana tafsiri ya dinga fassara aljanna da abin da bai kai Dubai ba. Ya dinga faɗi aljanna in ka je za a kaza kaza sai faɗi wani low standard abu. To wani wanda shi ya je Dubai, ya je New York, ya je Central London, ya je ya ga abubuwa, ka zo kana faɗi wani aljanna kamar wani irin wani gated place a kasashe da suka ci gaba, sai ga inda wannan ne ai wannan bai tijjita ai wani aiki akai ba. So yanzu saboda irin wannan condition da yanayin addini yake cikin wayancan wajajen, sai kasance cewa mutanen da suke dan advance yana musu wahala su shigo cikin wayannan mutane a yi mu'amala. Amma irin nan da kowa sai kaga director, permanent secretary, executive secretary, minister, wani babban dan kasuwa cikin masallacin tsaf malamai ma da ke zuwa nan su yi irin wa'azi su yi ba irin hayaniya bane da zage-zage da abubuwa wanda yake duk mai hankali ya san trivialities da irin wannan abubuwa. In ka kai wani level na wayewa, ka kai wani karatu, za su sa ka yi kyama addini. In dai addini har yanzu wannan level yake na wannan kawai ya kama wannan ya mai kata ya zage shi, wannan ya kama wannan ya mai kata zage shi is too trivial ko a kula da shi har a shige shi. Wani level ne wanda yake wannan ghetto level ne wanda yake shi wa'annan malaman suka fahimci addini iyaka wannan level, wanda yake da advance na fahimta yana so a yi mai addini irin da ake addini a Makka da Madina da Dubai da London da wani advanced places. Don kuna da advantage, wannan advantage ɗin da gare ku. Akwai disadvantage na zama bariki. Don a bariki in kana fitsara ka kake lafiya lau ba ruwan kowa da kai. To Allah ya tsare ku daga gefen fitsara, ya ƙara jawo ku gefen addini. Irin makarantun nan da ake an ce a masallacin nan akwai makaranta ta adult da ake yi. Maza suna zuwa, yana da wahala ka samu irin wannan a irin wuraren da ba bariki ba. Yanzu akwai classes na adult ana koyar da su, akwai classes na adult na mata, akwai ta'alim da ake na masallaci na gama gari wanda shi wannan akwai shi ko ina. So ya kamata ku ɗauki advantage wayannan abubuwan ku yi ma ƴaƴanku tarbiyya ta gari. Jiya mun yi hutuba akan muhimmancin tarbiyya ta gari. Allah ya ba mu ikon wa ƴaƴanmu tarbiyya ta gari. Allah ya yafe zunubanmu, ya rufa asirinmu, ya ɗaukaki darajojinmu, ya ba mu zaman lafiya wurare irin Sokoto, Zamfara, Niger, Kaduna, Katsina da ake fama da rashin tsaro. Allah ya kawo mana tsaro. Wajibin ku ne ku ke musu addu'a, wajibin ku ne kun samu NGOs masu zuwa su taimaka musu, ku tallafa da abin da Allah ya tallafa muku, kuma ku je inda suke. Nagode da wannan dama da sauraro da kuka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.